kake so? Duniya, duniya, duniya. Duniya kake so? Duniya nake so. Ka tabbatar kana son duniya? Wallahi ina son duniya. Me ake da talauci? To me kake nema a baka? Ina son ganin na zama tajiri. Ina ba da oda a garin nan. Sai a kawo kaya duk abin da nake bukata. An na ce a bani kawai a bani. An gama masoyin duniya. Na'am. Idan kana